kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, ya ce in ƙara sanar muku. Ranar Talata, in Allah ya kai mu, za a yi wannan gasa ta fidda jarumin jarumai na wannan gari na tsamiyar Babale, yadda sarki zai miƙa kambu ga wannan jarumin jarumai. Ya kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, ya ce in ƙara sanar muku ranar Talata, in Allah ya kai mu, za a yi wannan gasa ta fidda zakwaran gwajin dafi na jarumai irin na garin nan na tsamiyar garin Babale, yadda mai gari zai ɗau wannan kambu ya ba wa wannan jarumin maza da ya kada maza. Ya kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni, ya ce in ƙara sanar muku ranar Talata. Babale, in Allah ya kai mu, sarki zai miƙa kambun kyauta ga duk wanda ya ci wannan gasa. Ya ce in sanar muku ya saka gasa ta fidda da karan gwajin dafi na wannan gari na tsamiyar Babale. Yadda za a tara taron jarumai tsakanin mai dawa Ilu da mai dawa Imrana. Ya kuwa jama'a, mai gari ya aiko ni. Ya ce in sanar muku ya saka gasa na fidda da karan gwajin dafi na wannan gari. Mai dawa Ilu da mai dawa Imrana. Ya ce in sanar muku ya saka gasa na fidda da karan gwajin dafi na wannan gari na tsamiyar Babale. Mai gari ya aiko ni. Ya ce in ƙara sanar muku. Me gari ci mana mutunci kawai ke so yi. Me aka yi alin gidan mai dawa Ilu. Wannan kawai so yake tauzata mu. Ke dai bari kawai Habiba. Mai gari yayi haka ne dan ya ci mana mutunci. Amma na aje fushi na ne sai zuwa ranar gasa. Ni ba shi dadi wallahi. Kowa kalo da ni wallahi zai faɗi. Ni ka shiga zumugun gamo, ni talala mai kama da sake. Baba, yanzu na ji mai gari ya sa a yi shela a cikin gari ranar Talata za a yi gasar fidda gwani? Kaji ko? Ba su ba mu cikakken dama mu tsima kanmu ba, haka kawai za a ci mana mutunci. Kaji ko? In dai haka ne, labarin nan na san ya daɗe da riskar dawa Ilu, don haka yana can ya tsima kansa da ɗansa. Baba, fargaban me kake yi? In dai wancan cangal ɗin ne, ina tabbatar maka da cewa zan yi raga-raga da shi a filin wannan gasar ta fitar da gwani. Kai, na san wutan da ke ruru a zuciyarka, na san ba zai barka ba, ka nuna min kai ɗan halak ne, ka haihu. Inna, akan na baku kunya, to gara Allah ya ɗauki raina kafin ranar zagayowa wannan gasa ta fitar da gwani. Ni shagulfa na karan sani cilli, ni dundusa kuma na karan shehu. Ni na bi shehu, ni shehu isali, ni na nema. Alhamdulillah, haka nake so in ji. Yanzu ka nuna min ka haihu. Lallai ko idan haka ne, dole in tsima kaina, in tsima ka Iro. Ni dundusa kuma na karan zaiti, mu na tukunta ko ya ji mu ya san mu ne. Ni kirci mai bata karsana mijin Samira, ni mai cinikin haye ƙasa tsiwa, ni shagulfa na arnan cilli, na gaya ma arnan ya zo, na gaya ma kawo giya. Bari an shiga gari in ga me yake faruwa. Ni sarƙa mai rikicin gangan, ni mai cinikin haye ƙasa tsiwa, ni mai rikicin gadan kwace mazo, ni mai saran kare sari madan dutse. Yaro ya san ni bai san Allah ba. Ni kici mugun gabo, ni ganji shasara lawan. Ni ɗaya bakin dubu lawan. Habiba. Na'am. Habiba. Daga ni sai akwai man lawan. Sai na ce ina dan ayya ina baban yawu. Ina sani karangiya ina balaraba zamalo ina Abdullahi mai karfi. Wato Habiba in na tuna lamarin gasar nan raina yana kuna matuƙa da gaske. Kwanta da hankalinka.
Ni na faɗa maka tun baya kuwa. Me gari shirya ci mana mutunci a kan wannan. Kai bauna ka. Kwantar da hankali ka bar mu ga yadda Allah ya yi. Wai na yaron nan ira ne. Iro yana ɗaki. Ko ya fito ne bai fito ba yana ɗaki. Kira min shi. Iro! Iro! Na'am. Ka zaɓan ka da ni wani. Lawa mu na yamma kai bi ɗaya. Mu na tukunta ko ya ji mu